dai. Lafiya kalau. Madalla. Babu gane da bane. Ba yadda da ke bayan nan. Asabar ce fa. Asabe? Baba ni. Asabe? Ni ce dai. Wai yarinya da kike ka mana tallan goro. Abin ya girma, subhanallahi. Ta ka kika zama narkekiya? To ina ganinki. Ai mai aure baba. Au haba. Allah. Allah sarki ya mijin naki. Lafiyarsa. Kuna ki ma haihu bake. Allah sarki to madalla. Na sauri nake da nan majalisa. Kin san yanzu hantsi ya dan daga. Rana ta fito masu talle suna nan kin san fashi barna aiki. Gaskiya. Yawwa muna nan dai har yanzu ana daddogara Adam. Baba yan biya ba ai ne. Kamar yaya? Ha baba ba kakka wannan man kamar da ba gwagwarmaya ana tashi ba. To kuma an yi gwagwarmaya da ni da yanzu kuma kin yi aure wacce gwagwarmaya za a yi. Ai ba magana gwagwarmaya yanzu. Ko ba gaskiya ba? Ai baba kakka ci komai. Allah. Gobe ma mijina zai tafiya. A'a ba. Allah. Shi ke nan. To me za a fasa? Daidai na ne gidan nan. Nan gangare. Gangare? Gida mai darbejiya? Nan dai. A so. Wai da gaske? Ɗin rika ki ce wai fashi banna aiki. Sun zo ɗin? Ka zo kawai ba ka ji komai. Kan da ji komai? Ka ji komai. To na gode. Zan zo ɗin. Ina fajira. Nan gangare gidan ku yake ko? To. Sai ka zo. Zan zo. A sauka lafiya. Sai na zo ɗin. Wai. Wannan yarinya haka ta nan ke ta zama tsirkekiya? Ai ko gobe ina can. Na gaya miki zan baki kuɗin nan. Zan baki ba zan baki ba. Akwai abin da nake jira ne. Wata kwangila nake jira ta ƙara so. A kan me yasa koyo shi idan na tambaye ka cewa ka ban kuɗi sai ka tsaya kana man yawo da hankali. To ai 5,000 me aka yi 5,000 a gona. yanzu ma ai ba hana ki ne ba. Amma ki saurara min nan da kamar sati 3. A'a. Bitti sabilla ko ai baki ma a zo a ganna a zo a cewa wai 5,000 ta fi ƙarfi na? Ha ba da Allah. Abu alaikum salamu. Ayi bro. Manyan gari. Alhaji ba zama na zoyi ba fa. To. Na je gida ne yanzu talar ba shinkafa. To ba ko na ci a bani buhu ɗaya. Ai ba sai ka zo da kanka ba da aikowa ba kai. Wallahi na ganka a gida na gaba na faduwa yake. To abin da za a yi wajen ɗan tala mai shago. Ka ce baka buhun shinkafa ɗaya baka kuma ɗaya shi ne. Na zo za mu gama magana. Me? Buhun shinkafa za a bashi? Kuma ya haɗa masa. Ke maka magana ina zama ina ta kafa 5,000 amma yanzu Ibro yana zuwa ka bashi. A'a ranki daɗe. Sun ranki ya ɓaci a bar shinkafar na amma ni da man ba wai shinkafa ce na matsi da ita ba. Ni bayani ni magana ne ko da ni magana ce ta karo. Wana. Tsakanin ni da ita ne. Magana ce da Allah. Ba na son kai magana. To ya ga ya rike ta a'a da Allah ni kadai na. Dan wallahi sai magana ni taimako. Ni magana ce ta ba. A'a da Allah zai ka je ka. Sai ni magana. Mata ai ba abokiyar yin ka bace. Na ne ka bashi ya magana ina so in ga bambanci tsakanin na da Ibro. Ibro ai gajiyayye ne dole ne taimaka masa mutumin da yake aiki a karkashi na. A to ai kuma dole in gaya maka. To shi kenan na kila aure na. Ka san ni matar ka ce. To hana na alheri. Billahi lazi da sake. Wallahi tallahi da sake da yi ba. Wallahi. To ko na mun jama'a. To mu je mun nan ma ga zaki iya yi. Shiga mu je. Na ki shiga. Na ki shiga. To ni na shiga na baka. To. Ki kuma ba yin canja daki ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Au. A ga zahiri mata sun ga ɗan kaciya. Ya yi tafiya? Ya yi tafiya. Don yaushe? Don jiya? A'a. To. To yi gaba mana. Sai sauran rijewa na sanya ɗakin yake ko rijiya ce da ya rufta. Sai dai bari shigo a hali. Da haka yanzu da ɗan. Salamu alaikum. Asabe? Da haka
satin nan ba zai yiwu ba to shine ne ko da ka sai min za ka yi sati kuma da sai ka taho da ko bai ya samuwa ba abin da muke yi tunda na je kwana ɗayan nan na nake ci wallahi tallahi a ciki ai gwaggwata aiko jiya ta ce ka je sai na ce ai kai tafiya sai sati za ka ko kuma ko zan je dai ai na dan ta abinci ko mu je daga ciki a'a mu je daga ciki a gabe shiga da wannan mu je daga ciki kuma in shawara ce ba komai wallahi tallahi ba komai ayyo Allah ayyo la ilaha illallah muhammad la wa lafiya la ilaha illallah ina hankali mana kai ina hankali baba kula ta ce kuka kama ba ina hankali ya baba tsoho na baba tsoho Allah dan annabi ku rufa min asiri wallahi ba aiki na ba me kaddara ce ba aikin ka bane ka zo dan wallahi kaddara ce wallahi ka tambaye ta kaddara ce wallahi ta gina dan fila hayati baba tsoho na tsoho ne kai ko iya shege ne kai wallahi da yake kala 300 da baba tsoho kula ka tuce ni wallahi tallahi abu ɗaya ne yasa ba zan dake ka ba ina duba tsufa wallahi ba duka ba zaki ba zaki je mun za mu wala wala quwwata illa billah dan Allah rufa min asiri shi ake gani ake ƙara tausaya min dan Allah rufa min asiri ayo asiri zami dan Allah dan annabi ina yaro dan Allah dan ka san wani abu wallahi sai ne kamar zan da keke in na duba tsoho ne sai tuno na tsohon a gida sarki Allah san duk wanda in san darajar nasa ba zai wulakanta wani yaro ba za ka tafi Allah shi yasa kurin ba za ka tafi ba yaro tun da ka san darajar tsoho wallahi ka tambaye ta ba mi komai ba wallahi ba komai ya dan Allah mun yi wani abu ba abin da muka yi ba a yi komai ba dai ko wallahi ba ni ba duk abin da nake so ba kai komai ba ko ta bare min takulkuli karanta mu sallama ko ba gaskiya ba haka ne takulkuli ta bare min takulkuli ko kace baka wani abu ba ai maka takulkuli kace baka komai ba ta bara kenan ta karanta maka albarka tsoho dan Allah ku ya wanda maka albarka sake shi kale shi kamar zai ribacin gari kale shi ba komai nagode Allah ya sa ka Allah ya kara komai na gode adalla kan kannan ta bai na ma wallahi ina ganin kai ka kara dawowa sai ka ci kundin uban wallahi na rantsi wallahi sai ka ci kundin ba uban kara da kar Allah ya tashin daga gaban annabi wallahi ba zan kuma da amma ai ya tashe ka shege tsofan banza inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to kai ne kuma zan kaza shi da magi sai tana na tsohon shi isa amma wannan zuciyar ta ina ganin dai to a January za a gona to salamu alaikum sai an jima sai ka fito da Allah wannan zance fa kada a ji ka a waje tunda dai ba abin da aka yi to sai zo daga nan Asabe ki da Allah abin da kika yi kin kyauta Asabe ban kyauta ba me ba da miki Asabe ko tafiyan nan da ne saboda ke na tafiyan nan ko saboda wannan tafiyan nan to kin gani saboda kar wani abu ya tashi na biki a bukaci wani abu abinci babu kin gani to abin da za a yi dole in sanar da iyayenki wallahi tallahi kaki wala ka cirke ni ka cirke na Asabe ka cirke ni in ji sanya a rena a'a ka cirke ko ɗaki ba zan shiga ba wallahi sai na sanar da tsohonki wallahi ka cirke ni wala ka cirke ni ka cirke ni kan ki tsada mai riga sai ya mutu ya kiya wallahi tana sanar da tsohonki wallahi tana sanar da kudin ta Asabe salamu alaikum uwar gida an ne gida san da dawo yawa Diga ina kake mai gida? ga nan dai Ya na kake wujiga haka? subhanallah yau mun ga al'amarin mamaki Me ya yau faru? na ga abin kallo Me ya faru? ba dan Allah ya yi da kwana na a gaba ba da shi kenan Hatsarin mota ne? mota sai ta kwace ta yo kanmu
Inna lillahi wa inna Ni da ake gani na a takure a takushe, ni na fara cin kofi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba karamin. Allah mai gida. A? Faɗi gaskiya dai mai gida. Ba dama faɗin magana sai kin karyata ni? To shikenan kawai tunanin na yin gudu tun da na tsufa na ɗan ɗana gudu rabo na dan gudu na daɗe. To na ganka wujiga mai gida ba zan bincika ba? Me shikenan makaryaci ne har abada ba zan zo gaya miki labari ba zan kin karyata ni. mai gida. Wallahi kama ko da kike ai kai Qur'ani zan za mu rabu. Na kiyaye kaina mai gida.